shirya kala daban-daban kafin mu kaddamar da yakin neman zaɓe. Za mu kaddamar da yakin neman zaɓe in Allah ya da kafin ƙarshen watan nan. To amma kafin lokacin akwai abubuwan da ya kamata ne. Akwai gagarumin empowerment da muka shirya. Wanda shi ma in sun isa muna so su yi koyi da mu. Da duk wanda ya amfani muna da lada su kawo damun kuɗin mu ne suka ɓoye. Su fito da shi su ba wa mutane abinda muke bukata kenan. Mu da abin da Allah ya ba mu ko ba ma tsoron talauci saboda dan adam bai san ran da zai mutu ba. Duk abin da Allah ya ba mu mun bayar kuma in ya kare kuma babu wallahi babu da na sani. Shi mai gidansu daman burinsa ya ce abu biyu ne. Ya ce tsiyan nasara sai je gida. Ya ce kafin ya bar abin nan duk inda yake mai ciwo sai da ya dauki wanta gara ya sosa inda hannun sama bai ce ba. To babban damuwarsa bai more shi aban ba. Wanda haka yake dan mala. To sai ya zo ya ce shi abu uku zai mani. Na farko zai hana ni takara. Na biyu zai hana ni ta dan majalisa kenan, zai hana ni gwamna kuma zai hana ni ta sanata. Sannan ya ce duk abin da Allah ya bani sai ya kwace. To ai wai tunaninsa wai wannan abin shi a lissafin sabarna nake wallahi ban taba da na sanin abin da na bayar ba, wannan shi ne rabanka. Muna fatan wannan empowerment da zamu ya zama da cewa ya shiga loko da sako. Wanda ya bayar ba wannan duk abin in na tara duk abin nan da Allah ya bani wallahi al'azim ni kadai a ƴan uwana kadai zan iya rabar da su. Ni kadai zan iya zuwa kasuwa da kai a bani kudin sa na aje wanda gani sai iyalai na. Amma na haƙura na ɗauko na ce ana so a bawa mutane. Idan kana so kai daraja a wuri na ku da nake magana da ku, idan Allah ya kaddara kuna cikin lissafin da ku fito da mutanen nan ku yi adalci. Gaya musu dan mala. Kai ma kana bukata hakura da ne kanka kawo sunan wani wallahi ka ba ma ɗaya darajar da za ka samu a wurin mutane ta fi abin nan a can kamar wa kanka. Alhaji kai da za ka kafa gwamnati me za ka yi da wani empowerment? Ku da za ku zauna giran da lokacin gama ku ringa kasafta shi za a yi kwanta a can za a yi tuta a nan. To shi ne abin da nake fata. Mun tare da kaya, mun yi empowerment kwana 4 kafin azumin da ya gabata. Malaminu, wannan empowerment din da muka yi ba a taɓa irinsa ba a Kano. To yanzu kuma za mu yi wanda ya ninka wannan sau 3 da ikon Allah da girman Allah. Baka ci ba baya ba dan mala. Wasu za a ba su kuɗi cikin ni'imar Ubangiji, wasu za a ba su jari. Mun tare da injinan ban ruwa domin kafin mu zo ya zama da cewa an yi noman rani a jihar Kano an samu albarka. Mun tare da injinan ban ruwa. Mun tare da takin zamani dubunnan bunhuna ba adadi. Mun tanaji wato kekunan ɗinki ɗaruruwa ba adadi saboda mata. Mun tanadi injinan markaɗe ɗaruruwa ba adadi. Mun tanadi dip freezers ta yadda duk lokacin gamanin da muka je tunda in mun tafi kamfen kwana za mu ringa yi. Zai zama da cewa an tare mu da ruwan sanyin da aka sanyaya a cikin duk freezers da za mu bayar. Mun tanadi abubuwa da yawa waɗanda suka haɗar da masu yin faci, masu kawo shi, masu menene cikin arzikin da Allah ya bayar. Sannan akwai kamar yadda na faɗa waɗanda za a ba su jari sun kai kamar mutum 6,000. Wannan kaza. Muna so tattalin arzikin Kano ya juya, ya yauki. Sannan akalla kowace shugabancin jam'iyya da lokacin gama za mu ba wa shugabancin nan mota guda ɗaya da ba ta yadda akalla wannan so mun taɓa ne
in Allah ya daɗa ƙarowa za a daɗa ƙarawa, ana samu ana daɗa bayarwa, ana samu ana daɗa bayarwa. Yadda ko suna so ko ba sa so motar nan da sifika tuwaris ce an kawo da sabuwa bin wanda haka yake dan malam da dutsen ta da kawai duk wani kwasa mai tare kaza muka ce kar a kawo nan mota babu dutse wallahi. Kwastam yana ta da kaza ka ai mu masu bin ka'ida ne sai da muka biya lokaci. ga hoton malam aji Ko sun yi ko sun so su juya su ga hoton Sha'aban Sharaɗa. Ko sun yi ko sun so sai sun ji waƙar ɗan ƙaramin sauro. Ka da uwar giwa ne ba sai ka kashe uwar ɗan ƙaramin sauro. Ka da uwar giwa. Ka zama jirgin fitan Kano a cikin sauƙi. Malam Sha'aban muna jiran ka talakawa. Ɗan ƙaramin sauro. Ka da uwar giwa. Ka zama jirgin fitan Kano a cikin sauƙi. Malam Sha'aban muna jiran ka talakawa. Ɗan ƙaramin sauro. Ka da uwar giwa. Ka zama jirgin fitan Kano a cikin sauƙi. Malam Sha'aban muna jiran ka talakawa. wannan abin ya sauka ƙasa. Idan yanzu za mu raba abu 50,000 ɗin nan ka raba adadin misali 50,000 ka ce ka raba 484 akalla kowace mazaɓa minimum ta samu abu 100 abu alaji ai an kwatanta. Sannan a ɓangaren ilimi muka ce za mu sanar da ku saboda strike da ake tafiya da sauransu. Akwai ɗan uwa yana cikin mu da Daha yana aiki da Open University. Muka ce to kowace local government an fara admission yanzu za mu ba ta mutum 5 su je su nemo a kawo takardunsu a ɗauke su admission har su gama za mu biya kuɗin karatu su gama. Duk a wannan ranar za mu kaddamar da waɗannan mutane za mu ba su admission letters ɗinsu. Idan mun gama shi kenan kuma sai mu zo mu kaddamar da yaƙi neman zaɓe shi ma muna fata. Duk inda za mu je kafin mu je in Allah ya yarda muna neman sahalewar Ubangiji ya yassare mana. Mu yi musu wani abu da in muka dai za mu buɗe. Bayan ofis ɗin jam'iyya da za mu buɗe kowace mazaɓa za mu je ofis ɗin da kuka kama za mu buɗe. Sannan mu tsaya a lokal gamman mu kaddamar da empowerment da muka yi na gurasa shekara ɗaya baya. Muka ɗebo mata 10 daga lokal gamman 44. Aka yi sati wurin biyu ana koya musu yadda za su wani abu. Muka ɗauki wannan inji muka ba su silinda, muka ba su gongunan fulawa. To su ma duk lokal gamman da za mu je kafin mu je za a kama ofis da za mu je da uniform ɗinsu da komai mu kaddamar da su su fara gasa gurasa suna sayar. Duk waɗanda suke takarar nan an gwada su an gwada iyayen gidansa sun yi felin. Mu a bamu dama da ikon Allah da girman Allah za mu yi gwamnati ta jama'a saboda jama'a don kuma jama'a. Za a ji daɗi, za a fita daga halin da ake ciki na damuwa ɓangaren noma, ɓangaren kiwo, ɓangaren abin da ya shafi ruwan sha, ɓangaren abin da ya shafi ilimi da lafiya. Za mu iya ƙoƙarinmu da ayyukan yi ga mata da iyayenmu tsofaffi da kuma matasa da ikon Allah da girman Allah.